wannan magana da ka faɗa. Za mu ba malam minti biyu. So magana ne mai muhimmanci. Malam ga abin da pastor ya faɗa. Malam shigo cikin minti biyu. Wato sarki zaki, farko abin da pastor ya faɗa cewa shi wannan abin da pastor ɗin ne zai faɗa cewa ba koyewa Bible bace ba. Dama duk wanda yake bibiya karatun Bible. Zan zo wannan yanzu nan zan zo sarki zaki. Ka zo wannan lokacinka. Amma da wannan magana nan mai muhimmanci da kai. Wannan ka shigo wannan dai dole kai magana kai. Amma mu zo kan wannan batun sakin da yayi maganan nan da ake yi. Shi ma musulunci ya bawa musulmi dama ya sake kamar kan da shi pastor yake faɗi. Sarki zaki babu abin da Ubangiji yake fishi da shi a musulunci irin saki. Pastor. Da haka ko a musulunci ba inda aka umarci cewa mutum ya auri mace suke ta. Ba zancen wannan kwata-kwata. Saki abin ƙi ne, abin ƙyamata ne. Sai dai me addinin musulunci cikin hikimar musulunci ya sanya shi in an samu larura. Wanda akan wani nake so in fasta ya zo zan mishi tambaya. Saboda shi ya ce babu saki kwata-kwata. Mu ba babu bane kwata-kwata, akwai shi amma sai in an samu mahallin larura. Amma saki babu shi kwata-kwata, akwai shi sai dai musulunci ya kyamaci haka. Ruwayoyi da yawa na hadisai sun tsawatar akan kyamatar saki. Ubangiji yana fishi, al'arshin Ubangiji yana girgiza lokacin da aka yi saki. Masu hankali suna kyamatar saki. Babu wani mai hankali ke faɗa. Da haka musulunci bai yarda da ai saki haka kara zuba ba. Sai in akwai sharaɗi, sai in akwai larura. Amma misali yanzu pastor tambaya. Idan a kiristanci kwata-kwata babu saki ko me ya faru dole a zauna. Namiji ne ya auri mace. A iya ƙarfinsa mace ɗaya kurin zai iya zama ita ba shi da damar ya auri wata matar ta biyu. Iya mace ɗaya ce. Sai aka samu wannan matar ita kuma ba ta da lafiyar da za ta iya gamsar da shi gamsarwa ta sha'awa. Mai kiristanci zai zauna da ita haka ko kuma mai kiristanci ya tare da irin wannan larura ɗin? Wato a kiristanci